Assalamu alaikum masu sauraronmu. A yau muna tafe da wata hikaya mai ban dariya ta Shehu Jaha, mutuwar shahada. Amma kafin haka ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku shirye-shiryenmu. Hikayar Shehu Jaha, mutuwar shahada. Wata rana Shehu ya tara almajiransa yana koya musu karatu addinin musulunci akan falalar mutuwar shahada. Kwatsam sai wata rana rikici ya da Shehu da wani, aikuwa sai wancan abokin faɗan nasa ya biyo da shi a guje da takobi tsirara. Sai ko aka samu akasi, hanya ta biyo da su ta makarantar almajiransa. Aiko sai suka fara cewa, Malam Shehu ka yi mutuwar shahada, amma ina bai yi ta tasu ba. Washe gari Shehu ya tara almajiransa ya zauna, ya gyara murya kana ya gyara zama, sannan ya ce da su, kun san yau darasin me zami? Yau zami yi darasi ne akan falalar ceton rai. Ku ci gaba da kasancewa da Gaskiya TV domin samun irin shirye-shiryen nan masu nishadantarwa. Ku kasance da mu a koda yaushe. Gaskiya TV, mun gode.